idan misali kana buƙatar ka shiga account ɗinka sai ya kasance ka manta password ɗinka, ya za ka dawo da wannan password ɗin? Yanda za ka dawo da wannan password ɗin shine nan gurin idan ka zo yanzu misali da zan saka misali Gmail ɗina in saka fassara, in saka wasu kalmomi dai wanda ba daidai ba ne a password ɗina, idan na danna kai tsaye zai nuna min cewa wannan password ɗin nawa ba daidai ba ne. To idan na manta password ɗin nan nawa, in ka danna na ce zan shiga ta Gmail zai nuna muku cewa Gmail ɗin ya yi kamar na wannan application ɗin ya yi blocking ɗin wannan Gmail ɗin ba zai yi ba in iya shiga da shi. To ya zan in shiga da Gmail ɗina, amma kuma wanda zan koma ta Google Chrome zan iya yin login normal, ko kuma in koma ta Opera ko kuma ta Abanga zan iya yin login ta Google. To amma in ta nan ne dole ina buƙatar ina saka password ɗina da abin gana. To idan misali kai ta Google ne daman kake yin login asali, ka zo kuma kana so kai login ta wannan abin gan, ta wannan bangaren ta cikin application ɗin, to dole za ka yi forget ɗin password ɗinka. Idan ka danna nan gurin misali kamar da kuke gani nan gurin gashi ne inda ya danna ka yi forget ɗin password ɗinka sai ka danna shi. In ka danna shi anan zai sa ka sa username ɗinka. Username ɗinka shine abin da ka rubuta ko kuma Gmail ɗinka. To mafi sauƙi shine ka sanya Gmail ɗinka, kuma Gmail ɗinka dole ya kasance yana kan wayarka, saboda mai link ne zai turo maka akan wayarka sai ka bi ta wannan link ɗin ka canza password. Idan Gmail ɗinka baya kan wayarka ko kuma Gmail ɗin da ka saka ba daidai yake ba, wanda ka yi rijista da shi ba daidai yake ba, to ba za ka iya dawowa da password ɗinka ba sai dai ka sake wata sabuwar rijista. Don haka sai ka danna misali yanzu zan saka Gmail ɗina saka fassara sai in danna ya turo min link, wanda za ku gani cewa wannan link ɗin ya tura min shi amma zai iya ɗaukar har minti 10 kafin ya zo mini. Don haka in jira nan da zuwa minti 10 in ƙara jarabawa. To amma daga na duba nan za ku ga Gmail ɗin gashi ya zo min kamar da za ku gani. Gashi nan Gmail ya zo min, kun gani gashi ya zo min Gmail. Daga na shiga cikin Gmail ɗina za ku ga in nuna min ga Gmail ɗin da zai shiga in canza password. Daga na danna nan gurin kai tsaye za ku ga nuna min cewa gashi in sanya password nan farko sama, in sanya password ɗina nan ƙasa in yi confirm ɗin shi, in maimaita shi kenan. Yanzu misali da zan saka password ɗina a nan in rubuta misali in canza password ɗina misali in sanya lambar waya, kuma za ku ga nan na sanya lambar waya, to wannan lambar waya da na saka a nan sama ita zan ƙara maimaitawa a nan ƙasa. Na saka lambar waya kala ɗaya ce na saka da sama da ƙasa sai in danna canji password. Kamar za ku ga nuna min cewa password ɗina ya canzu. Za ku ga nuna min cewa password ɗina ya canzu. To yanzu da zan koma cikin application ɗin misali, idan na koma cikin application ɗin bari ku ga. Inda zan dawo cikin application ɗin bari in ja in ɗanyi abin gashi ku ga refresh ɗin shi ku ga. Yanzu in dawo cikin application ɗin na saka Gmail ɗina misali, da zan saka Gmail ɗina. Idan na saka Gmail ɗina na sanya lambar wayata wadda na saka a wajen canjin password ɗin can, bari ku ga. Kun ga kai ya ce min login successful. Shikenan kun ga ya shiga da ni kai tsaye. Gashi kun gani? In za ku ga ina cikin account ɗina, za ku gani gashi nan ina cikin account ɗina. Yanda za ka iya gane cewa account ɗinka yana activation ko baya activation, ko kuma member ɗinka subscribe ɗinka ya yi expire ko bai expire ba, idan ka danna wajen wannan icon ɗin nan guda uku ɗin nan, za ka ga gashi nan mun ce maka member in area. In ka danna cikin wajen member area ɗin nan kai da za ku ga shigo da kuna. Daga shigo da kunan misali za ku gani gashi kamar da kuke. Idan ka duba a nan ƙasa za ku ga cewa baka da member. Idan kuka duba a nan ƙasa yana nuna mana cewa ni ba member bane, don haka bana da wani subscribe. Amma idan kai member ne kai tsaye zai nuna maka cewa kai member ne. Da zan shiga misali bari in yi login da account ɗina wanda yake da member akai, za ku gani. Da zan yi login ɗina da account ɗina ɗaya wanda yake da member akan shi, za ku ga bari ku ga. Yanzu na yi login ɗina da account ɗina ɗaya wanda akwai member akan shi. Da zan shigo member area ɗin nan, za ku ga in kuka duba ƙasa za ku ga gashi nan ni member ne. Za ku ga yaushe na fara plan ɗin nan da nake da shine Arewa Movies Premium. Za ku ga yaushe ya fara 23 ga wannan watan, ga watan April, ya fara 23 ga watan April. Yaushe zai ƙare a 31 ga watan Mai. Kamar yadda za ku gani status ya nuna min activate, ya nuna min kamar dai yanzu haka ina da abin ga
yana activation. Inda zan danna wannan cancel ne, cancel din shi ba zan iya kallo ba sai in na ƙara yin activation din shi, sai an ƙara min activation din shi. To amma yanzu za ku gani gashi nan, wannan shine hanyar da za ka iya ganin cewa subscribe ɗinka ya yi expire ko bai yi expire ba. Arewa Movies mataki bayan mataki, yadda za ku iya kallon duk wasu fina-finai a cikin wannan shafin namu bayan kun yi login ta account ɗinku. Idan baka da account na farko, ka fara creating ɗin account ɗin, ka shigo ɓangaren nan, a ɓangaren nan na account, in ne login out, bari ku gani. In ka shigo nan, in kana da account za ka iya login. Idan ka yi login ta account ɗinka, in ka manta password ɗinka, ka yi forget ɗin password ɗinka. In kuma baka manta ba sai ka yi login. In baka da account kuma sai ka kirkiri sabon account. In baka san za ka kirkiri sabon account ba, ka duba ɗaya daga cikin waɗannan bidiyon da muka yi waɗanda suke jere a nan gurin, za ka ga yadda za ka kirkiri account a mataki bayan mataki. Sannan kuma za ka ga yadda za ka iya dawo da password ɗinka in ma ka manta. Sannan kuma in ka duba ta tashar mu ta YouTube, nan ma za ka iya gani. Idan ka shigo shafin Arewa Movies, kamar za ku gani nan farko fina-finan Indian Hausa ne waɗanda suke complete kawai. Idan ka yi ƙasa misali, in ka zo nan za ku ga fina-finan sun ƙare daga nan. In kai ƙasa za ka ga nan sun ƙare, amma za ka ga yana ce mana show all ɗin nan. Idan ka danna nan gurin, zai buɗe maka wani shafi ne wanda wannan shine za ku gan shi. Nan kuma za ka ga duk fina-finan da suke na Indian Hausa ne za ku gan su. Ga su nan jere-jere, nan za ku samu kusan fin guda 400 da wani abu a nan gurin kawai waɗanda suke complete, wajen guda 400 da wani abu. Za ka iya dannawa misali next, kun ganin ina page na ɗaya, in ka danna next page na biyu, shi ma haka zai buɗe maka. Za ku ga gasunan fina-finai ne, gasunan su ne a jere. In ka danna wannan next, za ku gani gasunan su ne a jere har dai zuwa na ƙarshe. Gasunan za ku ga akwai page 47. Wannan shine ɓangaren complete. Idan na dawo home, za ku gani, idan na dawo nan misali, mai sha'awar kallon cartoon, idan kai ƙasa za ku ga nan gashi nan animation films. Idan ka duba za ku ga shi ma gashi nan, za ku gan shi hotunan shi ma mun dan buɗa sun dan fi girma saboda waɗanda suke bukata za su iya kallon shi. Idan ka duba za ka gani shi ma za ka danna irin show all ɗin nan. Idan ka danna shi kai tsaye za ku ga ya buɗe muku nan duk fina-finan da kawai suke cartoon ne, wanda suke animation ne. Duka fina-finan da suke cartoon ne, babu wani pin sai dai kawai na abin ga na cartoon. In kuka yi ƙasa za ku ga su ma su ne, za ku ga su ma su ne har izuwa nan da yake, amma su da yake ba su da yawa sosai, da yake cartoon ne ba koyaushe muke dora shi ba. Za ku ga gashi nan, amma dai su ma akwai kusan guda 40 da wani abu na cartoon. Idan kuma kana sha'awar kallon misali series ne, to idan ka za ku ga TV show za ku gani duk wanda muka dora, wanda yake sabon dorawa, za ku gan shi a sama, za ku gan shi shine yake hawa a sama. In baka san nawa ake ma da ka dan shafi abin gan hoton gaba daya, hoton kaɗan da hannunka za ka ga sunan bidiyon ya fito. Ga kuma yanzu kuma wannan sirrin ɓoye ɗin za ku ga na 78, ga shi nan sirrin ɓoye. In ka duba wannan yar amana na 60, shi'umin iko na 34, tarkon ƙauna na 214, za ku ga shi nan guguwa na 37, ga wani ishara na 18, ga kundin laifi na 25, aska tara 105, kogon halaka 95. Duka za ku gani dai gashi duk wanda ka shafa. Shi ma in kai nan ƙasa za ka ga ya ƙare, amma in ka danna ɓangaren nan show all ɗin nan, za ku ga gashi nan ya buɗe muku. In kai ƙasa za ku ga gashi nan, za ku ga shi ma gashi nan next har zuwa shafi na uku. Shi ma akwai series wajen guda 85, akwai episode kusan guda 3000 da wani abu. To in kana so ga episode na misali, da ka danna misali yanzu in na danna nan, wannan misali kamar shi kuma in ka danna, za ku ga episode nan tun daga, za ku gani ga episode tun daga na 117. In kai ƙasa za ku ga gashi nan shine a jere. In ka zo nan ƙarshen ƙasa za ku ga gashi nan ya tsaya bakin na 18, amma wannan baya nufin cewa bakin na 18 kenan. In ka danna nan za ka iya ganin ya buɗe ma. In ka danna nan za ku iya ganin ya buɗe muku gaba ɗayan shi. Kun gani gashi nan har in kuka yi ƙasa, za ku ga kuna ta tafiya har ku je na ɗaya. Amma ko ina za ku na ganin yana nuna muku cewa wannan bidiyon sai memba ne kawai zai iya kallo. Wannan bidiyon memba ne kawai zai iya kallo. Shirin in kuka yi ƙasa kuka ta tafiya za ku gani wanda kuka gani. Kun ga gashi nan har na zo na 64. In na danna misali next ɗin nan, gashi nan wannan ɗan abin da ya rubuta shi ma zai ƙara buɗe min wasu shafukan ne yanzu misali. Kun gani
kun gani, za ku gani shi ma duka gashi nan, za ku gani in ka danna shi ma za ku ga ya buɗe, za ku gani har zuwa in ji muku har na ɗaya ku gani. Idan na zo nan za ku ga gashi nan na 10, in ka ƙara dannawa za ku ga shi ma ya tafi. Kun gani gashi nan ya zo har na 1, kun ga gashi nan na 1. Daga nan za ka iya yin sama, za ka iya yin sama. Haka zalika in ka ga dama za ka iya yin sacin. Yanzu da zan yi sacin misali in rubuta aska 9, bari in yi sacin ɗin shi ku gani. Yanzu misali in rubuta aska 9 kashi na 1 misali. Da zan sace rubuta aska 9 kashi na 1 za ku ga ya fito min. Kun gani gashi nan ya fito min aska 9 kashi na 1, gashi nan shine a ƙarshen sama ya fito min. In ka danna kawai kai tsaye zan iya shiga, amma da yake yanzu in baka da subscribe zai nuna maka wannan cewa sai kai subscribe tukunna kafin ka iya kallon wannan bidiyo. Haka zalika idan kana so ka kalli conflict, idan bangaren da kake so kalla bangaren sultan ne, to sai ka danna sultan din kamar da ku gani anan sama sultan. Idan ka shigo nan gurin duk fina-finan da ke cikin nan gurin babu fin din algaita, babu wani fin, kawai na sultan ne. In kai kasa har ƙarshen nan ƙasa sai dai nuna maka, sai dai in ka zo ƙarshen ƙasa sai nuna maka next, za ku ga na sultan ne. In kana so, in kuma misali wanda kake so kalla na algaita ne kake so ka shiga bangaren, in ka shiga bangaren nan algaita za ku ga duk fina-finan da ke cikin nan na algaita ne, babu na sultan ko wani wanda ba na algaita ba, duk fina-finan algaita ne. In kai ƙasa ka je ƙarshen ƙasa kamar da kuke gani, in kai ƙasa ƙarshen ƙasa sai dai nuna maka next, shafi na gaba, shi ma duka na algaita ne. In misali fassarar Yusuf Zamani ne za ka kalla, shi ma za ku ga shi nan a nan gurin. In ka zo shigo nan kai ƙasa har ƙarshen ƙasa za ku ga na Yusuf Zamani ne, kun gani gashi nan sai dai nuna maka shi ma next. To duk wanda ba shi ba kuma, in fin ɗin da kake so kalla wanda ba fassarar sultan ba fassarar algaita ba Yusuf Zamani ba, duk sauran fina-finan suna cikin wannan na ƙarshen nan. Da ka danna shi nan za ku gani shi kuma ya buɗe maka nan duk wanda suke fassarar al-Hussein, fassarar waye, duka dai sauran fassarorin nan anan za ku same su. In kuma duba za ku ga akwai shafi har wajen 26, peji har wajen 26, duka su ne, duka fina-finan da suke su ne. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku iya kallon waɗannan fina-finan, za ku iya sanin komai na cikin arewa. Haka zalika in ka duba nan ƙasa ga ɓangaren movies, in ka danna ɓangaren movies ɗin nan shi ma zai shigo da kai movies. In ka danna ɓangaren TV show gashi nan za ku gani TV show, in ka danna ɓangaren TV show zai shigo da kai fina-finan da suke kawai series ne. In ka shigo ɓangaren animation za ku gani gashi nan animation. In ka shigo ɓangaren animation za ku ga kawai fina-finan da zai buɗe maka na wane ne, kawai na animation ne, kun gan shi gashi nan, za ku ga kawai fina-finan animation ne zai buɗe maka. To wannan ita ce hanyar da za ku iya checking ɗin duk wani fina-finan. Duk abin da ba ku gane ba, hanya mafi sauƙi za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp, da kun tura mana sako ta WhatsApp insha Allah za mu bayyana muku duk abin da ba ku fahimta ba, za mu iya yi muku ko bidiyo ko kuma ƙarin bayani yadda za ku iya ganewa ɗaya bayan ɗaya.